Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan ingantacciyar hanyar da za ku bi domin buɗe YouTube channel a shekarar 2020. Yan uwa ku daure ku kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe saboda akwai wasu canje-canje da YouTube suka yi a shekarar nan wanda mafi yawancin mutane ba mu san da su ba. Yan uwa domin ku buɗe sabon YouTube channel a shekarar 2020 kana da buƙatar ka shiga cikin browser ka ko kuma Chrome idan kana da shi. Yanwa akwai wani babban kuskure da yawancin YouTubers suke yi a nan Arewa. Sai ga idan mutum zai buɗe YouTube channel sai ya amfani da YouTube application. No, hakan babban kuskure ne. Saboda akwai wasu settings wanda babu su a cikin application ɗin. Sannan kuma idan har ka buɗe YouTube channel ɗinka ne ta application to YouTube ba su san da cikakken zaman ka ba saboda ba kai verifying account ɗin ba. Don haka bari mu fara bidiyon namu na yau. Yan uwa domin mutum ya buɗe ingantacciyar YouTube channel yana buƙatar ya shiga cikin Chrome ɗin shi. Idan ka shiga cikin Chrome ɗinka kamar yadda na yi bayani haka nan zai buɗe. Idan ka fara kana da buƙatar ka mai da shi desktop site. Sai ka danna wannan arrow ɗin da yake kallon sama janna kana danna to sai ka gashi nan sai ka zo ka saka inda aka rubuta desktop site sai ka mai da shi desktop site. Kana mai da shi desktop site to sai ka shiga search kai typing youtube.com. To idan ka shiga youtube.com idan ya buɗe to yanzu sai ka yi ainihin shi inda aka rubuta sign in gashi nan inda aka rubuta sign in sai ka shiga. Idan ka shiga sign in tunda already ni na riga na bude channel dina zai nuna min channel dina kawai. To misali idan kai baka bude channel wannan ɗinka ba sabon channel ne kake so ka bude to zai nuna maka inda zaka sa email address ɗinka da password kawai sai ka sa kana sa to shikenan kawai ka riga ka bude channel. To yanzu sai maganan yadda zaka yi verifying account ɗinka. Domin ka yi verifying account ɗinka idan channel ɗinka ya buɗe haka nan sai ka shiga nan inda alamar icon ɗin channel ɗinka yake. Idan ka buɗe zai nuna ma nan gurin to sai ka zo inda aka rubuta settings gashi nan sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings to zai buɗe ma kamar haka nan. To ga nan inda aka rubuta channel status and feature to sai ka shige shi. Idan ka shiga inda aka rubuta channel status and feature zai bude maka wuri kamar haka nan. To ga nan inda aka rubuta Abkhausaboy TV sannan kuma gashi verify. To inda aka rubuta verify nan kuka gani wanda suka wannan su san cewa wannan an rubuta verify amma ba ai verify din shi ba. Sannan gashi yana blue. To idan kai verify din shi zai nuna verified da D da zai cire waɗannan zai mai da shi ID sannan kuma blue din nan zai fita. To yanzu bari mu verify account din. Idan muka shiga zaka shiga inda aka rubuta verify din gashi nan aka ce select your country gashi nan ni Nigeria ne zai ma nuna ma kasan da kake kawai direct gashi nan Nigeria. To sannan aka ce call me with automated voice message ko kuma text me verification code. To sai kawai ka danna inda aka sa verification code saboda zai fi gashi nan sai ka danna text me verification. To gashi nan in ka sanna shi zai ce what is your phone number sai ka shiga phone number ka kawai sai ka sa number ka ga number na. To yana kana sa number ka idan ka sanya to za su turo maka gashi na za su rubuta enter your 6-digit verification code. To za su turo ka da verification code guda 6. To bayan sun turo maka da verification code ɗinka sai ka shiga gashi nan na san turo min da shi. To kawai sai ka yi submit. Kana submit to shikenan ka gani congratulations your YouTube account is now verified. To yanzu YouTube sun zama zaunan account ɗinka kuma sannan idan ka cika lokacin da za a biya ka za su biya ka ba tare da wani matsala ba saboda ka riga ka yi verifying account ɗinka. To bayan ka yi verifying account ɗinka idan ka dawo ka shiga settings ka zo wurin nan inda na nuna maka to in ka zo za ka ga a wurin an rubuta verified kuma za ka gan shi baya cikin blue ɗin alama. A gani gashi an rubuta verified haka na nufin cewa ka riga ka verify account ɗinka yanzu ka zama cikakken YouTubers. YouTube sun san da zaman ka. Video na gaba zai bayani ne akan wasu setuttuka wanda sabbin YouTubers ya kamata su yi shi a YouTube ɗinsu saboda kuma ya zama musu cikin sauki ta yadda za su samu viewers da kuma subscribers. Don haka yan uwa ku biyo mu a video na gaba sannan kuma ku danna mana subscribe domin sanar da ku a lokacin da muka ɗaura sababbin video. Ma'asala.